Sirrin Kannywood. Shirin Sirrin Kannywood ya yi tattaunawa ne da fitaccen mai tace fina-finai da waƙoƙi na masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Da wa muke tare kuma kana ɗaya daga cikin masu sana'a a wannan masana'antar ta Kannywood. Wace rawa kake takawa? Akwai sunana Bahar Abdullahi wanda aka fi sani da Emam Young Editor. Wato rawan da nake takawa a Kano zan iya cewa rawa kusan kala uku hudu. Na farko dai edita ne kuma ina waka sannan ina acting kana kuma ina rawa amma na fi ba da karfi bangaren edita. Na tambayi Imam wani abu ne kai tsaye a fim idan aka kalla za a gane aikin edita ne. Gaskiya akwai abubuwa dama amma kamar yadda kuka ce kai tsaye wanda za a iya gani a gane wannan aikin edita ne. Akwai irin wurare da dama wanda ga an yi kamar action ko wani effect haka wanda ya bace ko a ga mutum da ya gashi a wurin sannan daga baya a gane baya gurin, to wannan kana gani ka san aikin edita ne ba wai cameraman bane yayi ko kuma director. Na tambayi edita Imam da mai shiryawa da mai bada umarni a cikin su waye yafi kusanci da shi, sai bi Imam ya ce gaskiya bangare biyu ne, director yana kusanci da ni sosai kana kuma cameraman yana kusanci da ni sosai. Bangaren shooting akwai aikin da zai yiwu a ce sai edita yana gurin, kamar ka samu kana da fahimtar director zai ce edita yana gurin za a dauka, to a wurin ne kuma ba ta director nake ba, ina bambatu bamba da cameraman saboda duk abin da na ga ya dauka zan iya ce mai akwai shot din da nake so da Allah da director ya gani, amma zan iya cewa daukan mun wani shot daban wanda zai iya mun amfani ko kuma ni na san dalilin da yasa ya daukan mun wani shot. Shi kuma bangaren director inda yake mun amfani sosai wajen furnishing da kuma wasu abubuwa da musamman da gun furnishing din wanda dole akwai aikin da script zan iya cire aikin yanda nake so yanda kuma aka yi shi, amma kuma yana da kyau in director na kusa akwai wasu sinasirin da shi ya dauke su wanda ba sa cikin script, kin ga dole sai yana gurin za mu zo mu jera mu ga ina ne za mu sa shi tun da shi yasa aka ɗauke shi, to kin ga gaba ɗayansu ina da kusanci da su bambatu ban gaskiya darakta da kameraman. Wani aiki ne ya fi wahala, na waka ne ko kuma na fim ne? Sai ya ce gaskiya da ba abin da yake ban wahala sai aikin fim bangaren editing din, amma sai kuma yanzu da na fi ba da karfi a bangaren editing din fim din sai kuma waka ce ta zo tana ban wahala saboda in na zauna yau musamman irin series film haka zan iya tun daga safe zuwa dare zan iya yanka episode 2 in cire su ma, amma waka kuma zan iya daukan kwana 2 ina yin ta. A da zan iya sai in iya kwana 3-4 ina editing din waka, ba wai kuma na gaji bane ko a ina ta tunanin me zan yi ne wanda zai zanto da wani salo mai kyau wanda da an gani ya bambanta da sauran editocin da suke, hakan yasa nake daukan lokaci da dogon nazari akan waka, to shi yasa nake ganin kamar waka ni dai ba ma kama bane, waka ta kuma fi wahala gaskiya. Ku biyo mu a sati mai zuwa don jin mai muke tafa da shi. Sirrin Kannywood. Shirin Sirrin Kannywood ya samu labarin rasuwar fitacciyar tsohuwar jarumar masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, Hajiya Zainab Musa, wacce aka fi sani da Zainab Boot. Ta rasu ranar Alhamis dinnan da ta gabata. Ita dai marigayiyar mahaifiya ce ga shahararrun 'yan wasan Hausa guda uku, wato Maryam Boot da Ramadan Boot da kuma Amude Boot. Tuni masoya da mabiya Hausa fim suka mika sakon ta'aziyarsu ga iyalan marigayiyar a shafukan sada zumunta daban-daban. Sai dai kafin mutuwar marigayiyar ta samu sauki na rashin lafiyar da ta yi, wanda har aka nuno ta a wani faifan bidiyo da ta yi addu'a ga marasa lafiya su ma Allah ya ba su lafiya. Na gode maka da ka bani lafiya. Ubangiji Allah ya ba mu lafiya gaba ɗayan mu, Allah ya kare mu daga dukkan fitintunu, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Ubangiji Allah duk wanda ba shi da lafiya da mu da ba mu da lafiya Allah ka ba mu lafiya. To Ubangiji Allah ka tashe mu lafiya. Ina kowa fatan alheri, ni dai sauki na samuwa alhamdulillah, kuma ina godiya da addu'o'inku da suke samu na bayan Allah. Allah ya saka muku da alheri. Ubangiji Allah biya ku. Na gode. Allahu Akbar, da fatan Allah ya amsa addu'ar ta, amin. Mu ma anan muna mika ta'aziyya ga iyalai da kuma 'yan uwa na masana'antar Kannywood, da fatan Allah ya ji kanta ya gafarta mata. Hawa Ayuba Sabo daga Sirrin Kannywood cikin shirin dandalin fina-finai.